mu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Ajaibi na 1 fassara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi. Shirin da ya gabata idan dai ba ku mantawa mun bar Maluku Saifi inda ya kubutar da aljannan nan su mai zabu. Bayan ya kubutar da shi su mai zabu ya duba zuwa gare shi ya ce kai amma fa ka kyauta min matuƙa da ka kubutar da ni daga wannan akubar da na wanzu cikin ta shekara da shekaru. Yace saboda haka yanzu ko zan saka maka bisa wannan taimako da ka aikata min. Sakayyar da zan yi maka kuwa ita ce yanzu sai ka zabi irin mutuwar da kake so kai cikin waɗannan zabi biyu da zan baka. Zabi na farko shine zan kama ka na tsinka ka gida biyu, rabin barin jikin naka ɗaya na kai shi bangon duniya na gabas, ɗaya barin kuma na kai shi na yamma. Ko kuma in kama ka na dilmiya ka cikin kogi ka sha ruwa har ya shaƙe ka mutu. Cikin bin nan sai ka zabi ɗaya. Nan muka dakata a wancan shirin kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Maluku sai ya dube shi ce ya kai da na aikata maka alheri na kubutar da kai kuma zaka nemi ka saka min da shari, kuma bayan ka alƙawarta a baya cewa zaka zamo cikin da'ata. Su mai zabu yace kada ka tsawaita min da zance, ba makawa yanzu sai na kashe ka, domin ni bisa ga al'adata duk wanda ya aikata min alheri da kisa nake saka masa. Saboda haka ni dai yanzu na baka zabi, in kuma ka ka nemi ka tsawaita ni zan zaba maka da kaina. Dan haka sai Maluku sai yace amma ko lalle ka cika tsinanne. Allah wadaran wannan ɗabi'a taka. Ai Maluku Saifi bai gama rufe bakinsa ba sai mai zau ya miƙo hannu ya danke shi da dokinsa balqul buruku da nufin zai tsinka su. Dan haka cikin hanzari sai Boka Haddadu ya bayyana ya bishara ga Aƙisa da ta fito daga inda take koyi ta je gaban su mai zau. Nan da na Aƙisa ta fito cikin gaggawa ta gabata zuwa gaban su mai zau. Hako da su mai zau ya ganta sai ya fasa wannan aniya tasa, ya duba zuwa ga Aƙisa ya ganta budurwar aljana ma abuciya kyawu da daidaito. Ubangiji mai sauya lamari da dukkan yadda ya so, sai aka jefi zuciyarsu mai zaɓu da begen Aƙisa, ya kwaɗe ta da ita matuƙa shauƙin begenta ya hau kansa baki ɗaya a ɗan wannan lokaci. Aƙisa ta tausasa murya da sauti mai sanyi da daɗi ta ce, haba ya shugaba su mai zaɓu, kai sani cewa wannan ɗan uwana fa ya aikata maka aiki mafi kyau daga rayuwarka, domin ya kubutar da kai daga kunci da uba wadda ka daɗe matuƙar zamani kana kwankwaɗar su. To amma duk da wannan abu da ya maka, ya kake nema ka halaka shi? Ai in kai haka ai baka aikata mai girma. Don wannan kalami na ta sai su mai zabu ya aje Maluku Saifi da dokin sa a ƙasa ya duba Aƙisa ya ce, ya ke wannan budurwa ma abociya kyawu da cikar zati, dan ke dan matsayin da kika samu a zuciyata a yanzu din nan nayi rangwame gare shi, na fasa kashe shi. Da ci gaba da cewa kin takaice miki dai ni a yanzu kin mallaki zuciyata ma, domin kin ƙayatar da ni matuƙa. To amma ba ni labarin ki, ta kina aljana shi kuma wannan sarki yana dan adam ya zama dan uwa gare ki. Kya takaice ma dai ba ni cikakken labarin shi wannan sarkin. Nan take Aƙisa ta kwashe labarin Maluku Saifi kaf da yadda ya zama dan uwa gare ta na shayarwa ta ga masa. Da su mai zau ya ji wannan labari sai ya duba zuwa ga Maluku Saifi ya ce, hakika kam kai wannan sarki kana da girman sha'ani. To kai mun rangwame bisa ga abin da ne nufin aikata gare ka, kuma yanzu ga ni gare ka ina mai neman ka auren min da wannan yar uwata ka. Dan haka sai Maluku Saifi ya duba zuwa ga Boka Haddadu sai masa bishara ya sabu yaudara. Sai Maluku Saifi ya duba su mai zabu ya ce ya su mai zabu, ai dama abin da ya kawo ni gare ka kenan, ban zo nan ba sai da nufin na aure da ita gare ka, domin tunda na samu labarin ka sai naga kai ne ka fi dacewa da ka aure ta. Ya ci gaba da cewa to a lokacin da na ambata ga jama'a ta cewa zan aurar da ita gare ka, sai wani aljani wai shi Iluru dan sarki Ahmaru ya fito ya ce wai shi ma yana son ta. To saboda tsoron sa da nake kada ya cutar da ni ban musa masa ba, to amma sai nace da shi zan aura masa ita, amma sai yayi kokawa da kai. Idan ya kada kai to shikenan zan aura masa ita, idan kuma kai ka kada shi to shikenan kai zaka aure ta. Ya kuma yadda da wannan sharadi nawa. To kaji wannan shine sababin zuwa na kubutar da kai domin ka je can birnin Qal'atul Jabali ku yi wannan kokawa. Kuma ni bana haufi, na san ba makawa zaka rinjaye shi wurin wannan kokawa, kaga zan aura maka ita wannan yar uwata. Jin haka sai su mai zabu ya ce kai amma ku ya kai wannan sarki madaukaki, hakika na gazgata kai mai kaunata ne, kuma mai aniya wurin kyautata min. Kai ma da wannan kyautai naka, ni ko yanzu zan zo maka da rubu'in duk dukiyar da take duniya zan ka maka ita a matsayin sadakin auren yar uwarka. Shi kuma wannan aljani da yadda zamu kokawa da shi ya tabbata mahaukaci, domin ku yana mai gaggawa zuwa ajalinsa, hakika bana kokonto ba shi da labari na, domin ku da yana da labari na da bai amince da wannan sharadi ba. Kai dama bai shi shigi ga wannan yar uwa taka ba, domin ko ambatan sunana ma ya isa abun rudiya tare da shi, domin ku inda duk aljanan duniya kaf za su haɗu ina da iko bisa turmuza hancin su na tursasa su biyin dole.
su mai zau bai gushe bai ci gaba da cewa to yanzu za ku saurare ne anan ko kuwa za ku koma zuwa can kasar ku na zo na same ku da wannan dukiya da zan je na tarkato. Nan da nan Haddadu ya bishara ga Maliku Saifu da amsar da zai mai masa. Maliku Saifu ya dubo sai mai zau ya ce ka je na baka kwana 3 ka shirya tsanake mu ma mu je mu shirya tukuna. Ina ganin haka zai fi. Su mai zau ya amince bisa haka ya tashi tafi. Su ma Maliku Saifu da Boka Haddadu da Akisa suka kamo hanyar su ta koma zuwa birnin Kalatu Jabali. Bayan kwanaki biyu suka sauka a birnin, jama'a suka tare su. Maliku Saifu da Boka Haddadu suka kadaita a daren wannan rana. Maliku Saifu ya duba zuwa Haddadu ya ce to fa ya Haddadu gobe ne fa ranar da muka yi da su mai zabu zai zo. Kuma ina tsoron yadda wannan lamari zai kasance ga Iluru. Bokan ya ce ya shugabana kada ka damu cikin wannan lamari domin ubangiji yana tare da mu. Yanzu abin da za a yi ka kira Iluru ka shaida masa yadda wannan lamari ya gudana tsakaninmu da su mai zabu. Nan take Maliku Saifu ya sa aka kira Iluru ya zo gaban su ya zauna. Zaman sa ke da wuya sai Maliku Saifu ya dubi Iluru ya ce ya Iluru fitan mu da muka yi da niyyar zuwa mu kwanto su mai zabu. To ina mai shaida maka cewa bukata ta biya mun saki su mai zabu kuma har mun yaudare shi mun kulle yarjejeniya da shi akan cewa gobe zai zo nan za ku yi kokowa kai da shi kamar yadda ake sa ta bukata. Ai ko jin wannan labari cewa an saki su mai zabu bai yi wa Iluru daɗi ba. Hankalinsa ya tashi ya kidime ya dimoce domin ya kwana da sanin cewa su mai zabu ba tsaran dukkanin wani aljani da yake duniya bane. Iluru ya faɗi gaban Maliku Saifu jikinsa na rawa yana kuka yana cewa ya shugabana kai sani fa cewa shi wannan su mai zabun da aljanu iri na zamu haɗu mu dubu ya ajiye hannunsa ya ce mu daga idan mun taru mu dubun nan ba za mu iya ko motsa hannun nasa ba. Kai takeice maka da duk aljanun duniya za mu taru baki ɗaya mu yaki su mai za'o ba za mu yi nasara kansa ba duk gagarin mu zai to ta yani kaɗai zan iya kokawa da shi. Ai san wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ai ko gaban sa ma ba da ikon wanzuwa da wata nafaka. Maliku Saifu ya ce ai ko babu makawa wannan kokawa sai an yi ta. Jin wannan kalami na Maliku Saifu hankalin Iluru ya kuma dugunzuma ya tashi domin ya san maganar shugabansa tamkar zancen dutse ne idan ya riga ya furta magana sai ta tabbata. Nan fa Iluru ya sake barkewa da kuka. Gana haka sai Maliku Saifu ya sube masa kalamai na karfafa zuciya yana cewa ya Iluru kada ka razana kada ka damu domin ku ubangiji yana tare da mu kuma na tabbata zai taimake ka wajen rinjaye ga wannan su mai zau. Kada ka manta mu ma muna tare da kai za mu taimaka maka ba za mu bari ya nasara tare da kai ba. Haka dai Maliku Saifu ya masa kalamai na karfafa gwiwa. Can shi ma Boka Haddadu ya sabu kalamai yace shin Iluru ka manta ne da kokar da kuka yi da Sadimu a can kaf wurin neman sarautarka ko kuma shin kana tunanin Sadimu tsaranka ne? In ka tuna ai shi ma Sadimu yafi karfin ka ne sa ba kusa ba. Amma da taimakon ubangiji da na daura maka yar sarkar na a dantsanka ai karin jaye shi. To haka shi ma su mai zau ka karfafa zuciyarka na rantse da girman ubangiji makadaici kuma mabuwai. Matukar wannan sarka tana dora dantsanka idan irin su mai zau 100 za su tare a kanka ba su da ikon su rinjaye ka sai ka gama da su. Saboda haka ina kira a gare ka ya Iluru ka karfafa zuciyarka kada ka zama mai kokonto bisa ga wannan al'amari. Kai dai ka kasance cikin shiri da sanne yadda zaka ga lamarin ubangiji zai kasance zaka yi nasara. Din wannan kalami na Boka sai sa Iluru ya shiru ya daina kuka ya nutsa cikin kogin tunani yana rayawa zuciyarsa yana cewa hakika na gazgata ubangiji ya kasance mai rinjaye da buwaya bisa ga dukkan lamari. Amma wani lokacin ubangiji yakan jarraba bawansa da wani tsanani ko kunci. Hakika gobe idan na sake muka yi arba da su mai zabo to ko shakka babu jarraba ubangiji ta zo gare ni ko kuma ma ajali na ya gabato. Ya ci gaba da faɗa cikin zuciyarsa yace kai babu shakka karo da su mai zabo ba zai mun kyau ba. Iluru yana cikin wannan zancen zuciyar sai tana da Akisa ya tana da kyawunta da daidaitanta. Nan fa sai tsumagiyar bege ta fade shi ya kutsa cikin mayan bege. Sannan kuma sai ya tuna gashi zai rasa ta. Nan fa sai zuciyarsa ta kuntuta ta harzuka ya fusata yace a cikin zuciyarsa to yanzu ma idan na ki fita mu yi koka da su mai za'o ba zan aure Akisa ba. A sakamakon haka ko ta begenta ce za ta ci gaba da ruruwa cikin zuciyarta har ta cinye zuciyata na mutu. Ba duk wannan wahala da na sha a baya. To ku tunda haka ne wanda zai mutu yaushe zai ji tsoron kuna. Ai kawai goben gara na fito mu yi kokawa da wannan tsinan nan in ya kashe ni shikenan na huta. Idan kuma ubangiji ya ji kaina ya bani nasara a kansa shikenan. Bayan ya gama wannan zancen zucin Iluru ya shafa dantsansa ya ji sarkar nan da Boka Haddadu ya daura masa tana nan daram sai ya karfafa zuciyarsa ya daga kansa ya dubi Maliku Saifu da Boka Haddadu ya ce da su to shikenan kamar yadda kuka faɗa min na karfafa zuciyarta goben zan fita mi wannan kokawa da shi wannan tsinan nan sama da domin ku ya shugabana ba zan bari ka saba alƙawarinka ba
kuma ni dai nayi tawassuli ga ubangiji da ya dora ni ya bani nasara akan wannan lamari. Hakan ce ta kasance tsakanin Maliku Saifu da Boka Haddadu da Ilura a wannan dare. Gari na wayewa da hantsi ya dan dago, Maliku Saifu ya fito fada ya zauna, duk jama'a mutane da aljanu kowa ya hallara, fada ta cika makil. Duk jama'a kowa na jira ga yadda za ta kasance tsakanin Iluru da Sumaiza'u. Ana zaune cikin wannan hali na sauraro, can sai aka gano wata kura ta taso ta tokare sama. Zuwa can sai aka hango Sumaiza'u tafi ga wata runduna ta kattan aljanu haɗe su kimanin 1000, kowanne dauke da dalar dukiya a kansa. Haka dai har suka karaso. Da zuwan su Maliku Saifu ya gabata zuwa gaban Sumaiza'u ya tare shi. Bayan sun gaisa, Sumaiza'u ya dubi Maliku Saifu ya ce da shi, ya kai wannan sarki madaukaki mai yawan kyautayi, to ga dukiyar nan na ka maka a matsayin sadakin yar uwarka. Yanzu kuma ina shi wannan Ilurin yake? Yanzu na gaggauta sada shi zuwa ajalinsa. Fa ko da Iluru ya duba zuwa ga Sumaiza'u, sai ya ga ai ganin sa ma yafi yadda yake jin labarinsa, kuma ya ji wannan kalami da ya faɗa. Sai fa cikin Iluru ya dururuwa, hantar cikin sa ta kada. A wannan lokaci aka gyara waje domin yin kokawa. Maliku sai ya dubi Iluru da nufin ya fito su kara da Sumaiza'u. Iluru ya dubi Boka Haddadu, bokan ya masa bishara da samun nasara. Iluru ya lalaba dantsan sai ji sarkan nan da Boka Haddadu ya daura masa tana nan, sai ya fito tsakiyar fage tsaya. Aikwa da Sumaiza'u ya ga Iluru, sai ya juya ya dubi Maliku sai ya ce da shi, yanzu kai duk da yadda na samu labarin ka cewa kai sarki ne madaukaki mai tumbe wurin yaki, kana biyar da mutane da aljanu, amma wai a ce wannan wulakantaccen aljanin kake tsoro, har yake nema ya haike maka ya farauta yar uwarka, kai amma ku ka bani kunya. Sumaiza'u ya ci gaba da cewa, kuma ni ma ka karya darajata, tunda har ka hada ni wai ne ko kawa da wannan yaron wulakantaccen aljanin, wanda in ba dan dalilin haka ba bai sama ya tsaya gabana ba. Jin waɗannan kalamai na Sumaiza'u, sai Boka Haddadu ya dubi Iluru, sai ga dai Iluru yana cikin tsoro da kare zuci. Nan da nan sai umarni ga hadiminsa na Sharana da ya je ya rada Iluru cewa ya dogara ga Ubangiji, ya kuma fidda tsoro a cikin zuciyarsa. Nan da nan na Sharana ya gabata ya kusanci Iluru ba tare da kowa ya ganshi ba. Cikin rada ya gaya masa abin da shugabansa ya umarce shi da ya gaya masa. Jin haka nan take sai Iluru ya nutsar da zuciyarsa, ya mika lamarinsa gaba ɗaya zuwa ga Ubangiji, ya fidda tsoro daga zuciyar tasa, ya mayar wa Sumaiza'u martani da cewa, shin wai kai wannan tsinan nan wane ne kai da har kake nema kai shishigi cikin lamarin aure na, har ka zo kake faɗa waɗannan maganganu gare ni? Shin baka da labari na ne? Ba ka san yanzu ni ne babban sarkin aljanu ba? Kuma waɗannan kalamai da kai ka aikata zanubi gare ni, wanda kuma da sanni yanzu zan fuskantar da kai zuwa hukunci. Ai Iluru bai gama rufe bakinsa bai sai Sumaiza'u ya taso ya yo kansa a fusace, gana haka shi ma Iluru ya yunkuro ya taso suka hannu ya haɗu da hannu, kirji ya haɗu da kirji, goshi ya haɗu da goshi, suka yi ta kiti suna ta turniya da turje-turje. Kasancewa wannan lamari yayi mutuƙar ba Sumaiza'u mamaki, domin tunda yake wata runduna ta aljanu bata ma taɓa wanzuwa daƙiƙa 3 gabansa wadda zumman yaƙi bai gama da ita ba. To amma yau gashi aljani ɗaya wanzu gabansa ya ɗau na lokaci suna fafatawa. Wannan sai ya harzuka zuciyarsa, ya fusata ya kokuta da nufin zai daga Iluru sama, amma ina abin ya gagara ya kasa, sai ji nauyin Iluru tamkar nauyin duniya ne baki ɗaya. Sumaiza'u ya ja da baya, ya girgiza, wasu fuka-fukai manya suka fito a jikinsa hagu da dama, ya zaburo ya ka Iluru fauta da fuka-fukan nan. Iluru ya wuf ya danki fuka-fukan ya rike gam, ya wata Hadija da Sumaiza'u ya sake shi, sai wata katantanwa ya faɗi ƙasa, ya zumbure ya miƙe. Sumaiza'u ya sake fito da fuka-fukan na, ya juya siffarsa zuwa mafi muni daga tasa ta ainihi, ya ɗaga kansa sama, ya wani gunji, wuta ta rika fita daga bakinsa, wanda a sakamakon wannan ruri da yayi aljannin duk da suke wajen masu rauni suka sume, masu ƙarfin hali daga cikinsu suka wanzu cikin kiɗima da ɗimuwa da gigita. Sumaiza'u ya sake zabura yana feshin wuta ya kan Iluru, can shi ma ya taso. Sumaiza'u ya kai masa wata wawa fauta. Iluru ya buɗe hannuwa, ya rungume shi, ya haɗa shi, ya matse shi, ya ɗanfare shi. Saboda tsananin wannan matsa, Sumaiza'u sai ji tamkar duniya ce take haɗe kusurwoyinta, yana tsakiya. Numfashinsa ya rika fita sama-sama, Iluru kuma ya ƙara tsananta masa, har sai da Sumaiza'u ya suma, sannan ya ɗaga shi sama ya damfara shi da ƙasa. Nan take Sumaiza'u ya kama da wuta ya ƙone kurmas. A wannan lokaci Iluru ya godiya ga Ubangiji, ya masa kirari, ya gaisuwa ga annabin da zai zo ƙarshen zamani, wato shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya gabata zuwa gaban Maliku Saifu da Boka Haddadu, ya sumbaci ƙasa a gaban su, suka yi masa jinjina. Iluru ya sabbi yabo da godiya gare su. Bayan da an gama wannan, Maliku Saifu ya sa aka kira Aisha ta zo gaban sa ta zauna. Bayan sun gaisa, Maliku Saifu ya dube ta ce,
ya yar uwata magana haƙƙinki da kika nema a karo na uku cewa Iluru sai yayi kokowa da su mai zau to gashi yanzu duk mun shaida Iluru ya biya ki wannan haƙƙin domin ku ya kashe su mai zau saboda haka yanzu kuma me kika ce game da magana aurenki da Iluru? Aƙisa ta dan duka gaban sa tace game da wannan magana ya dan uwana na amince zan aure Iluru domin ku yanzu ni ba na da wani sauran haƙƙi da zan nema daga gare shi saboda haka yanzu wannan lamari yana gare ka ka aikata abin da ka so dai bakin Aƙisa ke da wuya Iluru ya faɗi su mamme saboda murnar jin cewa Aƙisa ta amince za ta aure shi tun zuwa wani dan lokaci ya farfado ya sabi kalamai na godiya ga Maliku Saifi bayan ya gama ya saki wata waka baiti 60 yana mai bayyana farin cikin sa ga wannan al'amari a wannan lokaci Maliku Saifi ya umarni aka yi ta aikawa da takardun gayyatar biki ƙasa-ƙasa shiya nahiya yana mai gayyata sarakunan mutane da aljanu zuwa wajen bikin Iluru da ƴar uwarsa Aƙisa nan farin da na aljanu hadimai suka bazo cikin duniya domin kai waɗannan takardu cikin kankanin lokaci sarakuna fa suka amsa wannan gayyata suka rike hawa suna tahuwa kasar Qalatul Jabali domin halarta wannan biki Maliku Saifi ya umarni da kawata birnin da gina masaukan baki Iluru ya duba zuwa wazirin sa Kafiru yace ya umarni ga duk manyan sarakuna aljannan nan da suke karkashin sa da kowannen sai zo da sarakunan da suke karkashin sa suma da hadiman su da jama'ar su halarci wajen wannan aiki na kawata gari da shirye masaukai nan da nan duk waɗannan sarakuna da jama'a su suka hallara suka kama aiki ba dare ba rana suka kawata birnin Qalatul Jabal matuƙa kawatawa har sai da ya zama in kana cikin birnin baka iya bambance dare ko rana bayan an gama wannan Maliku Saifi ya sanya zoben nan nasa a yatsan sa na hannun dama ya murza shi sai kawai aka ga wasu rumfuna na tante ana ta kafa su tun daga cikin birnin har zuwa bayan birnin rumfunan nan suka wanzu birjik wanda ya zama to yawan su ba zai kididdigu ba bayan wasu ƴan kwanaki baki suka so zuwa sarakunan mutane da aljanu da jama'a su suka yi ta kulluwa ta kowace ɓarya nan da nan gari ya cika makil da baki taro wannan taro ya zamo shine taro wanda ba taɓa yin sa ba a duniya a wannan zamanin bayan wuri ya haɗu baki sun gama hallara Maliku Saifi ya fito fada ya zauna ƴaƴansa da malamansa da sadaukansa da sarakunan mutane da na aljanu gewaye da shi cikin su kuwa har da sarkin aljanu a Bayaro uban Aƙisa da kuma sarki Ahmaru uban Iluru a wannan lokaci Maliku Saifi ya umarni aka daura auren Iluru da Aƙisa daga nan kuma aka barke da shagulgulan biki makaɗa nan mutane da aljanu suka kama aikin su haka na maroka haka mabusa guri ya gume da sautin abubuwa iri daban-daban zabiyoyi daga ƴan matan aljanu suka yi tirar waƙoƙi Maliku Saifi ya sa aka buɗe taskokin dukiya rika raba jama'a haka ma ƴaƴansa haka su ma malamansa suka wanzu suna aiwatar da abubuwan mamake na sha'anin bokanci a haka aka wanzu cikin sha'ani ba dare ba rana hadimai suka wanzu cikin hidimar kawo abubuwan sha da kayan marmari na daga 'ya'yan itatuwa ba kakkautawa sai da aka shafe watanni 3 ana ta wannan shagali a rana ta ƙarshe ta wannan biki bokanya Aƙila ta jagoranci tawaga 'yan kai amarya zuwa can tsibirin Hadidi wato gidan nan mai taskoki 40 na Boka Haddadu wanda ya bai Maliku Saifi shi domin ya aurar da Iluru a cikin sa a wannan lokaci amarya Aƙisa tana sanye da rigan nan ta soyayya ta Bilkisu da kambanta akan ta taba adan dinare sama da ƙasa ga 'yan matan aljanu kuyangi su dubu suna biye da ita har suka isa zuwa can tsibirin Hadidi aka bude wannan gida aka kai amarya ɗakin ta wanzu tana jiran isowa angonta can kuma Maliku Saifi da Boka Haddadu suka jagoranci tawagar ango Iluru zuwa can tsibirin Hadidi ango Iluru ya taba ado ga kambun masarautar dutsen Kaf a kansa da sarakunan aljanun nan suna biye da shi haka har suka isa tsibirin Hadidi aka shigar da Iluru zuwa ɗakin amaryarsa Aƙisa a wannan rana Iluru shi da amaryarsa suka kasance cikin kaunar juna da farin ciki wannan rana ta zama rana mafi girma daga ranakun farin ciki a rayuwar Iluru ya rika ji a cikin zuciyarsa tamkar ya mallaki duniya ne baki daya haka dai suka wanzu suna cikin amarci matukar wasu kwanaki bayan an samu kimanin wata guda daga biki tsaf wata rana Maliku Saifi yana zaune a fada ana fadanci dan zuwa wani lokaci sai Iluru ya gabato zuwa gaba gare shi gana haka sai Maliku Saifi ya fahimci akwai dalilin wannan gabatowa ta Iluru sai ya tambaye shi yace ya Iluru akwai wani abin ne kuma ya shugaba na kai sani fa cewa da alfarmaka ni ma fa sarki ne a jinsu mun aljanna kuma mahallin wannan sarauta ta yana can dutsen Kaf ne saboda haka yanzu ina neman izinin ka da na koma zuwa can fada ta dutsen Kaf da zama kamar yadda al'umma ta aljanu suka neme ni da na koma domin can ne mahallin wannan sarauta ta dan haka Maliku Saifi ya ce ya Iluru wannan ai babu laifi ne maka izini ka koma can din babu komai
can shi ma boka Haddadi ya ce haƙiƙa kam wannan shine mafi dacewar lamari, domin ku yanzu Iluru sarautarka ita ce mafi girma daga duk wata sarauta ta aljanu. Dalili yanzu kai ne mai naɗawa da tubiya tsakanin sarakunan aljanu, saboda haka fitowa wannan daraja da ɗaukaka taka matuƙar kana tare da mu anan ba za su fito ba, domin anan akwai iyayen gidanka. Kaga kuwa idan kana can dutsen kaf fadarka babu wani sama da kai, sai ka miƙe kafarka kai mulkin ka yadda ka ga dama. A wannan lokaci Iluru ya ban kwana da Maliku Saifu da duk sauran jama'a da suke wajen, ya ɗauki matarsa Aƙisa, sarakunan aljanun nan da duk sauran jama'arsa suka bi su a baya, suka ɗunguma suka koma hanyar su ta zuwa dutsen kaf. Bayan da gari ya waye Maliku Saifu ya fito fada ana fadanci can zuwa wani lokaci, sai ma'aji ya gabata zuwa gaba gare shi ce, ya shugaba na kai sani fa cewa yanzu duk taskokinka babu sauran wata dukiya, domin ku duk ka rabar da ita a wajen wannan biki. Jin wannan magana Maliku Saifu ya dubi ma'aji ya ce, wannan ai babu komai, kada ka damu, da sannu ubangiji zai sake sabbaba wani sababi da wata dukiya za ta samu gare mu. A nan dai haka aka bar wannan magana dukiya, aka ci gaba da fadanci har zuwa wani lokaci sannan aka tashi. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi Ajaibi na 1, Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai ga make muku sallama, ku ta lafiya.